ai ban ba ku labari ba. Na je office na Yusuf Magariya na haɗu da Alinu na gaya ma har muka yi stage na contact. Na gaya ma kawai ya karɓe ni hannu biyu. To ai ban gaya ma wani abu ba. Shop Brothers muka haɗu da Sadiq Sani Sadiq. Daga kai wancan ga yana da mutunci. Gaskiya celebrity ne babba. To haka muke fama da su fa. Kai ka bari manyan yara ne fa. Ya za mu kaɗa da irin kanan ne. A wannan karkara, wannan karkara. Ah sorry. Hello. Ya ne zango? Lafiya wallahi ina nan kwana biyu. Wai ya sho in sallan ne yaushe ne? Za mu ji ai. Ba wasa ai. Okay. Gaye to ba wani abu insha Allah muna kan hanya. Wallahi ina tare da wasu friends na ne ma insha Allah zan yi inviting nasu. Okay to ba wani abu. Sai ka gane ya zango. A gaida Nafisa Abdullahi da. Allah ka gaishe mana shi. Allah. Ka Okay, friends na wani suke cewa a gaishe da kai. Yauwa. Okay, bye. Sai ka ga mu. Okay, sai ka gani. Ka ji mun ya fa. Da zango ma kake waya mu za a ga wa sanin celebrity ne. Allah ne ka inda su da. Shi da nake ga ma. In kai celebrity ne a garin nan idan ka zo Aliyu ma ya karbi magana ta. Ba dole mu kama gaban ka. Ya malam ga batirin ka ba. Batirin ka. Kai. Da mu wani ba da ke waya? Batirin ka a caji ne ka bar batirin a caji. An ba waya ba da ke waya. Wannan kare na mana. Wai da ma shi ƙarya kake da wanda baya ce ka je kan mun gode. A shaida man ƙarya kai da rainin waye dama. A shaida man ƙarya. Na ga duba ba. Wannan ga mu tafi wannan ga mu tafi kawai. Wannan